mutane suna samun kuɗi ne, kowa ka gani da kuɗi ko arziki ko wadata to ya samu waɗannan abubuwan ne ta hanyoyi guda 5, babu hanya ta 6. Hanya ta farko kawai ka yi imani ka ji tsoron Allah. Idan mutum ya yi imani ya ji tsoron Allah to Allah ta'ala zai masa arziki, domin shi kansa imani da aiki na kwarai din da tsoron Allah shi ma arziki ne. Ko mutum yana yau ta istighfari yana jin tsoron Allah, ya kyautata halinsa, yana sada zumunta, yana kyautata wa mutum halittan Allah, sannan yana ciyarwa, duk waɗannan ƙofofin da suke buɗe mutum arziki, kawai sai ga ya samu arziki. Me misali annabi Ayyub alayhi salam. Annabi Ayyuba da ya tashi ya dinga wa Allah magiya, ya dinga wa Allah kirari, ya dinga wa Allah damuwarsa, malam kawai sai gashi ana masa ruwan kuɗi daga sama. Aka dinga masa ruwan kuɗi daga sama, ya ga fari suna zubowa na gwal, ya sa mayafinsa ya dinga tattarawa kamar yadda wacin sahihul Bukhari, ya dinga tattarawa. Allah ya ce ya Ayyub ban wadata ka ba, ya ce Allah na tuwa zai wadatu daga falalaka. Saboda akwai arzikin da kawai Allah ne zai bankaɗo maka su, kai kanka baka san dalili ba. To amma fa wannan ba a tsayawa a kansa shi kaɗai, dan kan mutum ya je ya ɗauki lazimi ya tai yana jiran arziki, kamar da sayyidina Umar ya ga wani mutum wato a zaune a gindin wata bishiya, ya ce kaifa, kowa ya tafi kasuwa, wani ya tafi gona, wani yana kiwo, wani yana sana'a, wani yana kasuwanci, kai kana zaune. Sai ya ce wa yana jiran arzikinsa ne ya zo nan gurin. Ya ce to ai ka san sama ba ta ruwan gwal, sama ba ta ruwan azurfa, ka tashi ka nema sai Allah ya baka. Sai ya kafa hujja da wa min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Yace shi ai ba sai ya je ko ina ba, ba sai ya nema ba, a nan gurin arzikin zai zo ya same shi. Idna Umar yace to ai Allah cayi fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. In kun gama sallah ku bazu akan ƙasa ku je ku nemi arziki. Sannan yace wa akharuna yadribuna fil ard yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. So sai ka tashi. Hanya ta biyu shine mutum ya tashi ya kama wata sana'a, kamar noma, kamar kiwo, kamar kasuwanci, kamar sana'o'i na hannu da mutum ya dukanci, wanzanci, a ƙira da sauran abubuwa da mutum zai yi ya samu sana'a, wato ya zama yana samun abin da zai ci, kamar siye da siyarwa da kasuwanci da sana'a da noma da kiwo da duk wata hanya da mutum zai yi na ƙere-ƙere domin ya samu abin da zai ci. In ya bi tsarin abubuwan da Allah ya halatta ya kiyaye dokokin Allah a ciki, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Wannan tace hanya ta biyu. Hanya ta uku ta samun arziki shine wasu haƙoƙi da wasu wajibobi da wasu mustahabbai da Allah ta'ala ya ɗora wa mutane. Wani zai yi arziki ko ba yi da rumfa, ba shi da gona, ba shi da komai. To ya aka yi arziki? Ya samu arziki nan ne ta hanyar wasiya. Wani kawai zai ce in Allah ya min rasuwa a raba kuɗi na 3 a bawa na 1. Shi kuma kuɗin nasa biliyan 3 ne, ko biliyan 9 ne, ko biliyan 30 ne kuɗin nasa, kuma ya yi wasiya, kuma wasiyan nan wajibi a zartar da ita tunda abin da ya ba bai wuce 1/3 ba. Sai kawai ya ce ya yi wasiya in ya mutu a nemi wani a bashi 1/3 dukiyarsa. Kana zaune baka sana'a komai, baka aikin komai, ko sai aka yi sallama, kai ne wani? Ka tabbatar kai ne? To ni ne mana. Aka duba hoton da komai, wasiya shi ne. Aka ce to wane ne zai rasu, ya wasiya cewa in ya rasu a raba kuɗinsa 3 a baka rabi. Da haka yanzu ka zama mamallakin biliyan 10, don kuɗin nasa biliyan 30 ne, an ɗaukar maka 1/3 biliyan 10. Kaga wannan tubus kenan, kawai wasiya ce. Saboda haka ana samun arziki ta hanyar tubus kawai wani bawan Allah wanda shi yana da arziki yayi wasiya cewa a ba wani kaza. Kun ji ɗaya. Sannan a cikin wannan hanya dai akwai waƙafi. Wani zai iya cewa to ni na fahimci ilimin fiqihu yayi rauni a ƙasar nan, saboda malaman fiqihu da suke koyarwa a zaure ba su da albashi, ba su da fansho, ba su da garatuti, ba ma a gyara makarantun, ba a ɗaukar nauyinsu da na iyalansu. Don haka ni Allah ya mallaka min kuɗi biliyan 100, su haka na yi waƙafin biliyan 20, a je a yi gidaje na haya, ko a yi shaguna na haya, ko a saka wata shaya. Kuɗin in an samu a dinga bi duk inda aka ga malami yana koyarwa a zaure, a dinga ba shi albashin miliyan guda duk wata.
to kaga shine waƙafi musmiri. Mutum kawai kana zaune sai a dinga ka maka miliyan 1 duk wata, a ce wani ne ya ce a baka don kawai kana karanta da mutane fiqh, kana koya musu tsarki da alwala da sallah, kana koya musu addini, shi kuma ya ɗauki nauyinka zai dinga taimaka maka, kai kuma ka ci gaba da aikin Allah. Ko malami ne yana darasu, yana koyar da mutane alkur'ani, yana darasu yana koyar da mutane alkur'ani, amma kuma ba mai biyansa, ba mai ɗaukar nauyinsa, ba mai taimaka masa. Sai wani shi kuma ya waƙafi cewa ya yi wa alarammomi da manyan masu darasu da masu koyar da alkur'ani da masu makarantun tahfiz, duk wanda ya shagala ba shi da wani aiki sai dai a zuwa inganta tilawa a gurinsa, a yi tilawa a gurinsa, a yi darasu a gurinsa, ba shi da wani aiki sai rubuta alkur'anai. To wannan mutumin ga wani ya yi wasiya, ya yi waƙafi cewa ya aje kuɗi kuma kuɗin suna ƙaruwa kullum, kuma ya ce a dinga ɗaukan miliyan 2 ana ba alaramma, duk wata ana ba shi miliyan 2 ya ci gaba da ci da kansa da iyalansa da siyan tawada don ya ji daɗin darasu malam. Ka ji walardu tana fitowa sosai. To ya ce shi abin da zai yi kenan. To wannan kaga shi ma arziki ne Allah ya yi wa mutum ta hanyar waƙafi da wani yayi. Sannan ana yin arziki ta hanyar gado. Wani ya tara kuɗi maƙudai kuma ba shi da ɗako ɗaya, amma yana da ɗan uwa da suke shaƙiƙi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi, kuma lokacin da yake da hali shaƙiƙin nasa bai jawo shi a jiki ba, ya bar shi can yana can, shi yana yin sana'a irin tasa ta daidai gwargwado. Yana nan yana sana'arsa da ɗan teburinsa, yana ɗan sai da kayansa akan teburi, sai kawai aka zo aka ce masa ai Allah ya yi wa ɗan uwan nan naka shaƙiƙi cikawa, ko kuma dama mutum ne biloniya, kuma mata kawai gare shi, ba uwa ba uba sai mata, sai kuma wannan shaƙiƙin nasa. Kawai sai tashi daga teburin ya ce to ku jama'a ku ci gaba da kula da wannan teburin, ni Allah ya min arziki. Saboda duk dukiyar nan gabaki ɗaya in aka sallami matan nan aka bata rubu'i, tunda ba shi da ɗa ba shi da jika, nata ko ba nata ba, za a bata 1/4 na dukiyarsa. To ragowan duka tunda ba uwa ba uba ba ɗa ba jika, za a ba wa wannan mutumin duka kuɗin gaba ɗaya, saboda shaƙiƙi ne, shine aula da mirasin ga wanda ba shi da ta asibi. Sau da haka aka ba shi dukiyar gaba ɗaya. To kaga wannan ya yi arziki lokaci guda kawai da sababi ɗaya, shine sababin gado. Sannan wani zai samu arziki ne ta hanyar zakka. Kawai wani sai ɗauko maƙudan zakkarsa gabaki ɗaya ta shekara, Allah ya azurta shi da biliyan guda. Idan kana da biliyan guda, zakkarka a shekara miliyan 25 za ka fitar. Idan kana da biliyan 10 za ka fitar da zakkan miliyan 250. To wannan miliyan 250 ɗin ne kawai wani sai yana da biliyan 10 sai fitar da zakka, sai ce kai ni ko maimakon rarraba zakkan nan guntuwa ai gawa ne bawan Allah, ko yana da iyali da yawa, ko wani mutumin arziki ne, ko kaza wanda an taimaka masa, an taimaka addini ko al'umma ko ci gaban gari, kai wannan kuɗin gabaki ɗaya na zakkan nan a bashi shi kaɗai. Kaga rana guda kawai za a tura maka miliyan 250 a cikin akawun, kawai zakka ce. Malam ba sai ta ce ana salati ana sallama ba. To kaga wannan wato shi kuma ya samu ne ta hanyar wannan. Awul hadiya, ko kuma kawai mutum ya ɗauko kyauta saboda girmamawa ko mutuntawa ko ganin kima ko kusanci, mutum ya ɗauko kyauta, ya ɗauko maƙudan kuɗi ko maƙudan wani abu mai daraja ya ce ya baka kyauta. To wannan ita ma hanya ce ta samun arziki, wato da Allah ya buɗe ta. Sannan akwai sadaka. Wani zai iya baka sadaka da za ta gigita ka, lokaci guda sai kaga ka samu kuɗi, kuma Allah ya masa albarka sai kai ma daga nan ka tashi kai ma kana ba wani. To wannan shine hanya ta biyu bayan waccan hanya, ko kuma hanya ta uku bayan hanyar da Allah yake ba mutane arziki haka kawai, wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Da hanyar da Allah yake ba mutum arziki ta hanyar kasuwanci da noma da kiwo da sana'a da makamantansu. Sai kuma wannan hanya da ake samun arziki ta hanyar wasiya ko waƙafi ko gado ko zakka ko sadaka ko kuma wato hadiya. To babi na hudu kuma shine samun kuɗi ta hanyar haramun. Mutum ya